A ƙasar Canada an kama wani mutumi a supermarket da ya saci biredi, sai aka kai shi kotu. Sai wannan alkalin nan ya ɗago kai ya kalle shi, sai tambaye shi daga sai ka saci wannan biredin. Mutumin kuma ya sunkuyar da kai ya kalli alkali ya ce na saci wannan biredi. Mutumin ya ce ya yi hakan ne saboda shi yunwa yake ji. Sai alkalin ya ce mishi shin ka san cewa ko sata babban laifi ne? Sai alkalin ya sa mishi taron $10. Sai alkalin ya ce amma na san ba za ka iya biya ba. Sai alkalin ya ciro $10 daga aljihun ya ce na biya ma. Amma kuma sai alkalin ne miƙe tsaye cikin wannan kotun nan ya kalli kowa da kowa da yake gurin, ya ce musu dukkan ku da kuke nan kun aikata laifi, kuna rayuwa a cikin gari amma har wani ya je ya saci biredi babu wanda ya taimaka mishi, to don haka na sa wa kowa taron $10. Sai gaba ɗaya kowa ya shiru, ɗaya bayan ɗaya aka fara bin su ana karɓar wannan taron nan da aka sa musu, sai da aka haɗa $480 aka bai wa wannan mutumin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka yi min like da sharing da comment domin waɗansu amfana. Sai